zuciyar Bugatti. Shiga hidimar su sai an shirin wahala ko mutuwa. Imama Ali ya tefa ko dutse na ƙasar ruwa. Yake ƙaunar su sai an jarabta shi a duwatsuwa. Mutum kuwa ko sarauta yake sai ya shiga damuwa. Don haka ba ma rawa ko mutuwa ko rayuwa. Ni da alin ɗa zan yi fenti na yi ƙarfi. Haka na yi bakin jini daga akan ya alibaiti. Abin haushi faɗin su a yau na neman gagara. Waɗansu fa wai gudun ɓata suna ne ba sa kira. Ina mai ɓata sunan ku ce musu mu mun